wannan yake nuna maka cewa ba fa sharadi bane dan nayi istikara bisa wani al'amari kuma Allah sai ya tabbatar min da wani al'amarin kuma da ce a cikin sa ba zan sha wahala ba, shi wannan ba istikara bane. Bawa ai yana istikara ne dan kar ya sha wahala. Kana istikara na auren wannan yayin da alkhairi ko wannan ce mai alkhairin, kawai sai ubangiji ya zaba ma ka auri wannan, kai a tunanin ka tun da kai istikara ai ba za ka fuskanci matsala da ita ba maganan fada, ba maganan baci rai, ballantana saki ya biyo baya. An gane wannan ba shi ne sakamakon istikara ba. Dukkan matan da galibi daga shekara 15 ko 20 baya ka aure su, galibin wadda za su aure su yi istikara. Da ahlus sunna mu da ba ahlus sunna ba, duk mai istikara yi. Kuma a wannan matan nawa ka saka da yawa ba, sai ka ci a wannan auren da aka yi tun da an yi istikara bai kamata a yi saki ba. Nawa ne kuma aka yi auren kuma yake shan wahala, kuma sai wata ce wallahi akramaka Allah na yi istikara kafin na aure yarinyar nan, ba so ɗaya ba, ba so biyu, ba so uku ba, amma wallahi malam ciwon kai take bani kuma na yi istikara. Shi tsammani shi idan ya yi istikara ba zai sha wahala da ita ba. Ba haka bane. Shi istikara kana yi ne kana barin zaɓi a hannun Allah. Da haka yanzu inda a ce idan kai istikara ilimin gaibi kake hangowa, ai ba za ka yadda ka istikara ka auri wanda ta baka ciwon kai ba. Amma shi Allah da ka roƙa sai ka ga wadda ka nema a karan farko kai istikara ka ji ba ita Allah ya zaɓa ma ba, wancan Allah ya zaɓa ma, wanda ya zo ya auri wannan mata sai ka je yana gina kamar ya samu wata yar karama tabi'a haka wajen biyayya da tsoron Allah. Kai kuma ka auri wata kamar yar iblis haka saboda yawan saba maka Allah, saba maka da take yi. Wata karamar shedan ka aura, ta saci kudinka, ta saci abincinka, ta ma rashin kunya, ta murguda ma baki, ta hana ka hakkinka, ta ma duk wani rashin albarka ta iya. To ina istikaran naka? Ga wannan da Allah bai baka ba, mijinta ya zo yana ta yaban ta, kai kuma da kai istikara Allah ya baka wacce sai ka zo kana kushe ta. Cikin hakan ai shine dama ka bar wa Allah zabi. Cikin wannan wahalar da take baka akwai abin da Allah ya sani. Shi yasa Allah yake cewa inna Allaha azizun hakim. Allah al-azizu mabuwayi ne. Za ka yi kokarin kaucewa abu, Allah sai jifa ka cikin abu. Buwayar Allah ce ai, ko ba haka bane? Al-hakimu, Allah mai hikima ne cikin yanzu wannan wahala da take baka. Akwai zinubanka da me ka tara a rayuwa, wannan azabtar da kai da take yi me ka fara zinubanka ne. Ko kuma ubangiji na so ya baka aljanna amma sai ya jarrabe ka, idan ka ci jarrabawa sai ya baka aljanna, to kai jarrabawarka anan ta zo. wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wa samarat wa bashiris sabirin.